ta tsira ƙungiyar ba zata ba tsammani ta tsira su ko wane ne abokin faɗansu mujaddadi ɗan fodiyo. Duk wata mugunyar kalma kana jin tana fitowa gaba kunansu game da mujaddadi kaza ne mujaddadi kaza ne. In za ka hikaito in an ka faɗi mugunyar kalma ba daidai ne in ka zo kai ko ka hikaito ta ba ai an ce mawa da kaza babu ladabi ciki. Su dai sun san abin da sun ka waɗi cikin ku waɗanda saurara sun jiya mujaddadi kaza ne mujaddadi kaza ne. To ina musu albishir masu waɗannan maganganun yan bazata wadda a shugabansu ita ce wai jaruma Hausa mace ce. To kaga da jika sa abu ya lalace in tafi zalkwatawa mujaddadi dan fodiyo kun ba shi ɗaya ba da duk almajiransa da duk ƴan uwansa har zuwa mutanen yau Fulani ne. To su Hausawa ne wai jihadin da mujaddadi yayi zalunci ne yayi ta'addanci ne yayi ya kashe Hausawa babu gaira babu dalili. Don haka yanzu ita abinda ake kiranta mission ɗinsu shine Hausawa su ɗauki makamai kisan gillar da mujaddadi da mutanen sun kai su je su rama ga Fulani ƴan uwansu. Shi yasa an zana malamai duk wani malami ba Fulatani a kashe haka suke cewa. Na farko kan takarda wanda ta ce a kashe shi ne Sheikh Dahir Bauchi ba Fulatani ne aiko. Na biyu Professor Fantami a kashe shi haka an kai ta lissafi har su Bello Yabo su Albanin Zaria su duk sun shigo mu yanzu duk matattu muke a wurinta saboda Assalamu alaikum jama'a, ina mana gaisuwa da fatan alkhairi. Kuma a yanzu na zo ne gaskiya, wato akwai kaset da na sake ji yanzu ni sai yanzu na gani na bidiyo na Bello Yabo da yake magana akan jaruma Hausa. Yanzu ne ni Allah ya bani ikon binsa na ga abin da ya ce da abin da ya faɗa. To shine nake so da Allah, shi dai wannan malami duk da yake ya samu kurakurai a cikin maganganun da ya yi, amma dai muna ta ɗan masa uzuri, muna ɗan masa kawaici har yanzu ba mun zo mu mayar masa da raddi ne irin wanda ya yi daidai da abin da ya faɗi ba. Za mu yi masa a cikin kara da mutunci. To shine nake so yanzu in fara tambayoyi game da shi. Na farko dai yau sama da sati 3 kenan muna neman Bello Yabo ya kawo mana kaset kwaya ɗaya wanda jaruma Hausa aka samu gashi muna cewa a kashe Dahiru Bauchi, a kashe Fantami, a kashe Bello Yabo. Har yanzu wannan malami fa bai kawo bidiyon jama'a sun gani ba, bai kawo odiyon duniya ta ji ba. Muna jiran Bello Yabo akan wannan magana, muna sauraron sa. Kuma kamar yadda na faɗa ban ga bidiyon nashi bane sai yanzu. Ashe a cikin bidiyon ma har uwar mu ya zaga. Ya zagi Ummul Kaltum, ya ce mata Ummul Kaba'is. To a daidai wannan lokacin da Bello ya bai wannan furucin, shi kuma yana zaune ne akan kujeran Abul Juhala'u, uban jahilai a nan gurin. Daga daidai lokacin ya sauka daga kan matsayi na ilimi ya koma kan matsayi na uban jahilai a lokacin da yake magana. Dama kuma wannan ba bakon abu ne ba, yana faruwa da musulmi. In aka koma ko a can wajen magana akan zina, kuga akwai hadisi da yake cewa baya yiwa mutum yayi zina kuma yana mumini. To da aka yi tambaya malamai suka ce abinda ake nufi a lokacin, mai zina sanda zai zinar sai an cire imanin a zuciyarsa sannan zai yi ta. Zaka ga so tari bayan ya gama sai zo yana nadama, yana tunanin me nayi, a lokacin Allah ya dawo da imanin. To haka malamai su ma da ilimin, idan Allah ya tashi jarraba su yakan tsige ilimin daidai lokacin da suke jawabi, su faɗi ƙarya su faɗi shirme. Daga baya kuma Allah ya dawo da ilimin su ci gaba da magana. Kamar a inda Allah ya kwaɓe ilimin Bello Yabo a lokacin, take kira Ummu Kaltum da suna Ummul Kaba'is. Kun ga anan na farko ya canza mata sunanta na ƙa'ida da aka bata, ya ɗora mata nashi da shi yake so. To a ƙa'ida ta ilimi nan yayi ma kuskure babba. Ya shigar da ƙarya, ya shigar da zalunci. To Malam Bello anan muna so ka kula, anan ka samu kuskure. Bayan nan ka yi mana magana ta cewa Shehu Usmanu ba ku yi zamani da shi ba, ga littattafan shi kuka san shi. To Fir'auna kun yi zamani da shi? Ba ku yi zamani da Fir'auna ba, amma kuma ya aka kuka san labarinsa.
a ta hanyoyi da akan san labarin mai barna idan ya yi barna ko mai daɗewa a irin wannan hanyoyin mu ko muka san barnar ɗan hodiyo Malam Bello Yabo, wanda kuma hakan gaskiya ne saboda duk azzalimi komai daɗewa sai Allah ya bayyana da zaluncin da ya yi. Wala tasibanna Allah ghafilan amma ya'malu zalimun. Bello Yabo, ka san da wannan. Ka samu kuskure babba anan. Hakika ka samu kuskure. Bayan nan ka yi bayanin cewa idan za a karɓi shaida sai an duba wanda za a karɓi shaidar, wanda a takaice abin da kake nunawa mu da muke maganar a duba mu su waye. To kafin a kai ga ganin inda muke a ga mu su waye, abin da muke faɗa za a ɗauko a ga abin menene a siffa ta gaskiya ya yake. Bari mu gaya maka abin da muke faɗi har kwanan gobe. Addinin musulunci sunna manzo Allah ne. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam har a cikin kogo ya ɓoye don gudun sharrin azzalimai. Yanzu yadda muke gudun sharrin ku shi yasa ba ku gan mu ba, amma ku sani idan Allah ya ba mu damar fitowa ku kuma ƙaryar ku ta ƙare. Kuma Bello Yabo, yanda ka faɗa cewa muna cewa ƴan uwanmu su ɗauki makami, to Bahaushe ya ce magana a bakin mai ita tafi daɗi. Bari ku ji jama'an Najeriya. Bello Yabo ne ya gaya muku mun ce haka, amma mu ba mu ce haka ba. Mu ba mu ce haka ba. Mu ba mu ce haka ba. Kun ji sau uku ko? To a jaruma Hausa babu inda aka yi kira da wani Bahaushe ya ɗauki makami ya kashe koda kaza ta wani a Najeriya. Ba mu sa shi wannan ba mu faɗa ba. Abin da muke faɗi ƙwaya ɗaya ne. Bahaushe ya aminta da Bafulatani a baya, to yanzu ya cire amanar, ya tabbatar bata. Dalili kuwa mun ga ƴaƴayensu ga sunan sun ɗauki bindigogi suna kashe iyayenmu da ƴaƴayenmu da matayenmu, waɗanda za su hana su a sama ƴan uwansu ne sun ƙi su hana su. Wannan shine dalili, Bello Yabo. Kowa ya sani a Najeriya masu wannan ɓarna Fulani ne. Amma duk Bafulatanin da ya buɗi baki, malami ne shi, sarki ne shi, soja ne shi, ɗan sanda ne shi, abinda zaka je yana cewa kar a danganta Fulani da ta'addanci. Ƙarya ne, Bello Yabo, su ne. Kuma ya dai ishi kowa shaida. Gashi nan su kashe mana ƴaƴa ƙanana, su kashe mana mataye, su kashe mana tsofaffi, su kashe mana kowa namu, kuma su ƙone gidajenmu. Fulani ne masu mana wannan. Ya za a mu aminta da su? Har abada ba za mu aminta ba. Bello Yabo, ka sani yadda ka kira Ummu Kulsum da sunan Ummul Kaba'is, ka tafka kuskure. Mu uwar mu ce, uwa muke ganin ta. Kuma da kake raina ta kake ce mata ai gashi nan jagora tafiyar mace ce. Mace baya take addinin musulunci? Bello Yabo, Annabi sallallahu alaihi wasallama rabin addini gaba ɗaya ce a karɓa a hannun Aisha. Ko ka manta? Ana raina mace ashe? Bello Yabo, yaƙi aka tafi Annabi da sahabbansa. Sahabbai sun ƙare, mace ce ta zara takobi ta tsaya take kare manzon Allah. Ka manta Bello Yabo? Mace. Ummu Ammara Nasiba, ko baka da tarihin ta Bello Yabo? Dan Allah da Annabi Bello Yabo, muna ganin mutuncinka sakamakon yadda muka ga abinda muke magana a kansa, kai ma kayi akai, baka goyi bayan abin da ake ba. Wannan kuma magana tamu da ɗan hodiyo da muka gaya maka yayi mana ɓarna, akwai ɓarnan mun gaya maka yayi. Ya kashe iyayenmu da sarakunanmu, kuma ya same su a musulunci. A gabansu aka haife shi, a cikinsu ya taso, a gabansu ya fara karatu, kuma a musulmai suke kashe su, ba a mazaunin masu bautar gunki kamar yadda ake faɗi ba. Wannan yasa muka ce ɗan hodiyo yayi zalunci. Kuma abin da yasa muka ce wannan karantarwa tasa ita ake tafiya akai har yanzu, gashi nan yanzu jikokinsu da ƴaƴayensu ne aka ba wa makamai suke kashe iyayenmu da ƴaƴayenmu da jikokinmu. Bello Yabo, Bafulatani ba za mu taɓa aminta da shi ba har abada. Kuma yadda ka kira mu ƴan bazata, wallahi muna ganin Bello Yabo ire-iren ku ne ƴan bazata. Kamar yanzu yadda ka ba mu zato, ka ba mu bazatan a cikin wannan maganganu da kake yi. Ya kyautu a yanda muke maka zargin za ka yi adalci, a ce ka fara bincike na gaskiya, ka gano me muka faɗa da bakinmu, ka fito ka faɗa wa duniya. Ka gano me muka rubuta da hannunmu, ka fito ka nuna wa duniya. Ba kai ko dai a ciki ba.
kuma idan waɗansu ne suka ɗauko magana na wasu mutane suka kawo maka suka ce mu muka faɗa, to yanzu ai sati 3 mun baka dama mun gaya maka ba mu muka faɗi ba, kuma mun baka dama in mu muka faɗi ka kawo ka nuna mu duniya, ba a samu ba. Bello Yabo tun anan ba a ji kunya ba? A duniya ba a ji kunya ba in an yi haka? Muna ganin ma kuskurenka babba. Yanzu nan a bidiyon ka gashi kana faɗi, kana gaya mana kai musulmi ne mabiyin Shehu Dan Hodiyo. Shi kuma musulmi abin da aka gaya masa ya bi Allah da manzonsa, Bello Dan Hodiyo ba ce bi Dan Hodiyo, Bello Yabo ba ce bi Dan Hodiyo ba. Amma da bakinka ka ce kai musulmi ne mabiyin Shehu Dan Hodiyo. To mu masu maganan da kai mu musulmai ne mabiya Allah da manzonsa, ka sani Bello Yabo ba Dan Hodiyo ba. Mu masu magana musulmai ne masu bin Allah da manzonsa. Kuma kana cewa mu arna ne, ka ce ba musulmai bane. To bari mu gaya maka la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah, fa kaifa bi la ilaha illallah Bello Yabo? Fa kaifa bi la ilaha illallah? Ka tambaye kanka ai kai malami ne. Bayan haka nan Bello Yabo ka sani, a yanzu kai kanka a wajen gwamnatin Najeriya baka tsira ba, kuma a wajen Fulanin baka tsira ba. Ba don komai ba, yanzu darajar da ka samu suke so su rusa. Don haka suka ɗauko wannan kaset suka kawo maka suka ce ga abin da aka yi. Kai kuma ka jahilci abin baka karɓa baka ga waye yayi sannan ka faɗa a duniya. Amma dai muna baka dama har yanzu muna jiranka. Ka ɗauko kaset da Jaruma Hausa ta ce a kashe Ɗahiru Bauchi, ta ce a kashe Fantami, ta ce a kashe ka kai Bello Yabo. In na bidiyo ne audio ka kawo ka nuna wa duniya kuka shigar kotu. Bello Yabo. Saboda haka magana irin wannan bai kyautu a jita a bakin wanda ake masa zaton malinta ba, Bello Yabo. A mazauninka na wanda a baya muna maka gani kaman na akwai ɗan alama ta rahama a cikin irin iliminka. Yanzu kuma mun fara ganin akwai bakin damo a tare da kai. Ko da yake lallai muna maka uzurin cewa abin baka san me ya faru ba. Kuma da kake cewa hasken Shehu Usman Dan Hodiyo. To ai idan akwai haskensa kuma akwai duhunsa. Yanzu da hasken nasa da duhun nasa ne fi bayyana. Duhun su Bello Turji su ne haskensa da suka bayyana yanzu. Kuma ka duba wannan hasken haske ne ga musulunci ko haske ne ga Hausawa. Duhu. Bello Yabo ka san da wannan. Ba dan komai ba da Allah muna ɗan raga maka kai Bello Yabo, amma muna so in za ka yi magana akan mu ka faɗi gaskiya. Mu ba 'yan bazata ba ne, duk da ka gan mu musulmai ne, wallahi da yawan mu mun fi ka asali a musulunci. Bello Yabo. Kuma bari ka ji, idan akwai 'yan bazata ma Fulanin Najeriya su ne 'yan bazata. Domin su ne wanda Bahaushe ya ba su amana bai taɓa ɗaukansu a mazaunin ba 'yan uwa ba, sai a yanzu suka nuna masa suka ankarar da shi ya fahimta cewa ba sa tare da shi. Bello Yabo ka san da wannan. Ba dan komai ba, a can baya idan har an ce wai ba Fulatani zai ɗauki bindiga ya kashe Bahaushe, wallahi Bahaushe ba zai yarda ba. A yarda muke a can baya idan aka ce an taɓa saniya wani ya mata rauni, wani wanda ba musulmi ba za mu yarda ba, sai mun ɗauki makamanmu mun kare ba Fulatani. Wannan ya jawo kenan mutanen ƙasar suka ɗauka da mu da Fulani abu ɗaya ne, kuma Fulanin suka juyo yanzu ba wanda za su kashe sai Bahaushe. Gashi nan kana kallo ko ina, kuma alhamdulillah yanzu gashi jami'an tsaro sun fito maka da sunan mutum 19 a ciki duka ba Fulani ne, ba wani kabila. Kuma dan me za a hana mu faɗin Fulani ne? Bello Yabo, kuma ina so kai istighfari ka tuba ga Allah a game da furucinka na cewa kai musulmi ne mabiyin Dan Hodiyo. Ya kyautu ka zama musulmi mabiyin Allah da annabinsa Bello Yabo. Ka zama musulmi mabiyin Allah da annabinsa ba mabiyin Dan Hodiyo ba. Ranar tashin alkiyama ko tun a kabarinka idan an zo tambayanka waye addininka ka faɗa musulunci, waye annabinka ka ce Dan Hodiyo in ka isa, tunda kai mabiyinsa ne. Bello Yabo, gaskiya muna ganin darajarka, kuma don Allah ka fita a cikin shi'uninmu, ma'ana harkokinmu, al'amuranmu, abin da ya shafe mu, ba mu sa ka ciki ba, ba mu taɓa kiran sunanka ba, ba ruwanmu da abin da kake, kuma mu muna magana ne akan waɗanda suke mana zalunci, suke kashe mana mutane, suke kashe mana ƴan uwa, suke kashe mana iyaye. Kuma ba mu ce komai ba, muka ce a hana su su bari.
ba mu ce ƴaƴanmu su yaƙe su ba, a hana su su bari. Waɗanda za su hana su kuma a sama muna zargin su dan dukkan su Fulani ne sun ƙi su hana. Wannan shine abin da muke magana. Duk gwamnonin da suke jihohin da ake wa'annan abin gwamnonin Fulani ne kuma sun ƙi su hana. Sanin kanka ne wallahi gwamnan jiha in yana so ya hana wannan abu zai hana. Samarin da ake kashe musu iyaye in gwamna ya ba su makami wallahi duk inda wa'annan Fulani suke sai sun ƙarar da su. Amma an hana Bello Yabo. Wani abu ne sai gwamnati ta kawo soja? Soja yana da iko a ƙasa, shi cancanta ya kare mutane, amma in ba a ba shi dama ba waye kuma zai kare ka? Kai za ka kare kanka da kanka. Kai kuma za ka yi hakan ne tare da bin umarni na shugabanni. Waye shugaba a jiha? Gwamna. To gwamna shi yake ya kare rayukan 'yan jiha. Ba su yi ba. Kana kallo Aliru ainihin gwamnan Zamfara Matawalle ya zo ya bashi sarki na Fulani bayan ya ansa da bakinsa cewa ya kashe Bahaushe sama da 1000, bai san iyakar wanda ya kashe ba. Wannan mutum gwamnati ta ɗora shi sarki. Wannan wani irin zalunci ne? Wani irin zalunci ne jama'a? To Allah ya taimake mu, Allah ya ganar da mu, amma muna so Bello Yabo ka tuba kai istighfari na cewa da kai musulmi ne mabiyin dan Hodiyo. Mu musulmai ne mabiya Allah da manzonsa. Bello Yabo mun samu sabani da kai anan. Kuma mu makiya addinin dan Hodiyo ne ba ma tare da shi. Ba komai ba mun ga a cikin addinin sa akwai kashe musulmai, akwai rushe masallacin su, akwai kona jami'o'in su. Shi yasa muka ce ba mu yarda da shi ba. Haza wasalam, ku huta lafiya jama'a. Nagode. Madalla. A cikin ƙasar Katsina ne aka samu jami'a ta 3 wanda suka shahara a duka nahiyar Afirka. Jami'a ta 3 jami'a daga cikin manyan jami'o'i na Afirka. Na Afirka wanda suka jaba a wancan lokacin. Na'am. Ita ce jami'a 'yan doton daji. Jami'a to ai ko wannan muna ga ba kasafai ba ake jin ta. Jami'ar mi take? Ta 'yan doton daji, jami'a 'yan doton daji. Amma wannan jami'a daji. Ni kaga na karanta tarihi yau ne taba jin wannan kalmar ma. 'Yan doton daji. Na'am. Abin da yasa ake ce mata 'yan doton daji don yanzu ta mutu. Na'am. Ya zama. A ina ta zama? Bello ya kole ta. Muhammad Bello dan Usman dan Hodo shi ya kunne ta saboda akwai malamai shahararru wanda ba su yarda jihadi ba wurin, ya kone ta ya kashe su. Na'am. Kaji ko? Na'am. Ita aina ta zama? Cikin Katsina ne. A Katsina ta Najeriya. Ta Najeriya, na'am. Na'am. Jami'a 'yan doton daji. Na'am. Bayan Jami'ar Al-Azhar ta Alƙahira da ta Tumbuktu sai ta 'yan doton daji ta bari. Yaushe kake tunanin Bahaushe da Bafulatani za su zauna inuwa ɗaya? Ka je ka binciki tarihin Bahaushe da Bafulatani. Abokan gaba ne, abokan gaba na gidi. Ku kasance tare da sabuwar tashar mu wadda za ta ringa kawo muku shirye-shirye na musamman kamar labarai, ra'ayoyi, tarihi da al'adu kan Hausa da Hausawa. Jaruma Hausa TV, sha kallo.